Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Wato, har yanzu ba a samu haƙiƙanin sahihancin gaskiyar an samu Sumayya ta hanyar aure ko akasin haka ba. Duk bayanan da ake tattarawa ana samun su ne daga ɓangare guda kawai. To don haka shine nake so a bani dama dan na je na gano gaskiyar haƙiƙanin abin da ya faru game da halaccin aurenta kafin yanke kowane irin hukunci nan gaba kaɗan kan magana aurenta. Tunda dai alamomi na nuna kaman hankalinka ya karkata akan yarinyar nan, to a je a yi bincike. Salamu alaikum sarki, ya aiki? Lafiya ala wallahi. Madalla. Ya gida? Sannan Ka zo kuma ka tarar da matsala. matsala? Wace irin matsala? Wallahi. Sumayya ce aka kidnapping. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Ko awa ɗaya ba a yi ba suka tafi da ita. Ko shi sa nake ta kiran wayarta bata dauka ba. Ai tot tana cikin studio tana aiki. Mu ma ai mun ta kira bata ɗaga ba. Maybe sun karɓo wayar tunda ka san haka suke yi. Amma kamar local kidnappers ne, kamar haka ce ko Ahmad, kamar da wuka suka zo. Eh gaskiya ne, sai da na yi magana ma sannan mutum ɗaya daga cikin shi za wukar. Yaya dai? Za mu tafi aiki, ya ce lallai sai na shiga mota mun zo nan wajen. Kuma sarki sun tafi ni kaɗai ake jira. Umma, daga yau duk abin da kuke so, ko kuma ita take bukata ko menene, ai mun magana. Ba za ta ƙara zuwa wajen wani aiki ba. Aikin kamfani ne fa. Sun biya ni kuɗi, na signing contract. Ko nawa suka baki zallin ka musu? Ba za ki sake zuwa ba. Amma Jimana, ki daina faɗa ina faɗa. Raina zai iya baci. Ki shiru Sumayya, kar ki sake magana. Lukman, wai me yasa kake biyo wannan mahaukacin? Haba da kayyas. To wannan mutumin ne yake irin wannan sai ya kyale shi ya dinga rayuwa irin wannan abun ba za a yi masa magana ba. Ba haka ake yi ba. To amma yanzu dai ka samu hanyar da za a bi a yi abin da ya dace? Dole ma a nemo hanya. Kai, ke, wa yake cewa mahaukaci? Aka ce wa yake cewa mahaukaci? Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.